Bafulatani da manomi, ɗan juma ne da da ɗan ɗan juma. juma. Farko da shugabanci ya shigo wanda ke ƙarƙashin kansu, ka yi ƙoƙari su al'ummar Fulani su gane shugabanci, su waye su ma fahimci ina duniya ta dosa, kuma Allah ya taimaka an samu wannan. To shi manomi ta wannan ɓangare tunda dai dole shi ma na da ruwa da tsaki cikin wannan harkar. Shugabancin ka ya nemi manoma yadda shi kuma zai zauna ya fahimci wane ne Bafulatani, me Bafulatani yake so. To ai kamar abin da na gaya baka cewa kamar yadda kasan kasa ba ta iya zama kadai sai ta zauna da wata kasa daban. Haka al'umma ba wanda yake iya zama shi kadai. Haka kuma kabila ba ka iya shugabanci ba tare da cewa ka tabbatar cewa wannan al'umma da kake shugabanta da su wane ne take zama, kuma ina take da hakki akan wa'ancan, ina wa'annan suke da hakki akan ta, wa'annan da suke hakki akan ta shin ma sun gane cewa suna da hakki. To wannan shine muke kira participatory ko inclusive governance. Da wani manomi yawwa mun haɗa manoma inda muka ga ya kamata mu zauna da manoma su kaɗai mu fahimtar da su inda ba su yi daidai ba, ko da ba za mu sa al'umma ma cikin kan zauna da su, inda ma mu zauna da al'umman makiyaya domin mu tabbatar masu cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, muka zauna da su inda za mu haɗa duka muna haɗawa. So shi yasa ka ga abubuwan suka zama ba bangare ɗaya muka ɗauka ba, a bangare kowane al'umma ai hakki ne. Hakki nan kuma duk wani wanda yake raye yana da hakkinsa, so kowa ka bashi hakkinsa. Wajen ba da hakki ne ake zaman lafiya. Duk rikicin da ake yi ai rashin ba da sauran al'umma wani hakki tsakanin su, shi yasa ake samu wannan matsala. To mu yi kokari kowa a bashi hakkinsa, manomi a bashi hakkinsa, makiyayi a bashi hakkinsa, basarake a bashi hakkinsa, ma'aikatan gwamnati a basu hakkinsu, jami'an tsaro ma a basu hakkinsu. Ai mukan kira ma jami'an tsaro mu da kanmu mu ce su je su kamo makiyaya a abu kaza don su yi laifin abu kaza. Wannan ni na yi a bana ɗin nan, na yi sun yi ɓarna wuri ɗaya ko biyu kuma na sa an kamo su an hukunta su, domin menene a lokacin da muke nema kayi ɗaya an ba da shawara su an yadda za su gyara su yi na biyu na uku, to sai ka bar hukuma ta yi aiki a kansu. To wajen aiki ɗin nan kai dai ka tabbatar cewa ba a zalunce su. To wa'annan su ne kusan da ka gani cewa wata ta ɓangaren makiyayi da manomi aka samu zaman lafiya. Da manomi da makiyayi da ma kowane yana ƙarƙashin sarakuna na gargajiya. Su ma sarakuna na gargajiya wata madogara ce da dole sai an yi da su. Su kamar ta wannan ɓangare mai ƙungiyar Meti Allah take yi domin ganin su ma sun fahimci Bafulatanin nan na da haƙƙi, kuma ba shi haƙƙinsa shi zai kawo a zama lafiya. To ai ba a iya gane ko kuma a yadda kai shugaba ne idan farko ba kai cewa abin da muke kira constitutional authority, wato waɗansu majalisun gudanarwa wanda gwamnati ko kuma doka ta tanada su sun yadda cewa sun gane cewa kai ma hukuma ne. Na farko idan kana shugaban Miyatti Allah ko shugaban makiyaya a jihar Bauchi, dole ne sarakuna na jihar Bauchi a entirety gaba ɗaya su yadda cewa lalle al'umman makiyaya ma suna da shugabanci, kuma ga irin tsalon shugabancin da suke da ita a yanzu, shugabancin da ta yadda cewa lalle za ta kare ma kowa da kowa hakkinsa. Tun da dama su shugabannin gargajiya abinda aka yi su kenan, kowane al'umma tana karkashin su, so kai ka yadda dama kana karkashin su, ka yadda sauran al'umma suna karkashin su, so ba ka iya yin shugabanci ba tare da shugaban ka ya san cewa kana mace shugabanci. Saboda haka su ma amma mun ɗauke su a baya a matsayin iyaye ne ta ɓangare kenan. Jami'an tsaro dole ne su ma su yadda cewa lallai shugabannin nan da ake gani suna da shugabanci, wanda idan na zo shiga watakila in lokaci ya ba mu zan shiga ɓangaren inda ma in kana magana Bafulatani yake da matsala a kasan nan yanzu ko kuma a nan har jihar Bauchi din nan, to ta ɓangaren jami'an tsaro ne da ɓangaren hukumomi ta gwamnati da sauran su ne babban ma matsala. Don Bafulatani yanzu ba maganan kiwo tsakaninsa da manomi bane, wannan ba matsala bane kwata-kwata. mu a yanzu ta zama ba matsala bane, wannan mun riga mun wuce wannan layi. Kenan za a iya cewa ta fuskar abin da ya shafi manomi da makiyayi babu sauran wani kalubale? Ba za ka ce babu ba, amma idan akwai dama kashi 75 ne kalubale,
sai yanzu ta dawo kashi 15 ko kashi 20 an samu matsalan kashi 60 ko 65 ai an samu mafita sosai kuwa. to bangaren da aka zama kalubale babban kalubale wanda da kila kashi 10 yake yanzu ya koma kashi 95 shine rayuwar bafulatani tsakanin jami'an tsaro. Me yasa? Jami'an tsaro sun gaza. Kamar yaya? Maganar shugabanci da ɗan sanda da duk wani jami'an tsaro da ka sani sun gaza a wajen gudanar da aikinsa na yau da kullum. Tun da aka koma bafulatani dabba yake tafiya da dabbansa ana sacewa ne kawai aje a kama da karfin siya a kwashe a bai laifi ba a kwashe a yi wane ne to sai jami'an tsaro suka zo su ma suka gaza. Gwamnatoci har da jihar Bauchi sai aka koma aka ɗauko wani abin da aka kira 'yan banga. Yau 'yan banga su ne da dokan kasan nan. Idan ɗan banga ya kashe ta kasu, idan ta kwashe dukiyanka ta kwashe. Duk abin da ka sani doka ta kasa gaba ɗaya jami'in tsaro doka da ka sani wanda aka danga amana da aka bamu sun gaza. Kuma a haka gwamnati da ta gane ita ma ta gaza sai ta ɗauko jami'ai wai 'yan banga yau su ne suke mulki a kasar. Su ne za su je su sare, su ne za su kama, su ne za su kashe. To sai ya zama a cikin 'yan shekarun nan kuma a cikin ɗan watannin har a jihar Bauchi ina tabbatar maka 'yan banga su suke gudanar da aiki na yau da kullum na dokan kasa. Su kuma dama can mutane ne da ba su da boko, mutane ne ba su yi ilimi ba, mutane da ba su da training, ba su san mata ina suka kafa kansu ba. Tun da jami'an tsaro aka ga sun gagara sai gwamnati da sarakuna aka haɗa aka ce an yanzu ko ina ana recognizing 'yan banga. To 'yan banga fa yanzu ba abin da suka sa in ba dukiyan bafulatani su kashe, su haɗa da jami'an tsaro a kashe, a kwashe dukiyarsa. To me kuke yau a kasar nan har a nan jiya ina tabbatar maka bafulatani ya zama kamar yadda kasar in ka kiwon kaji sai lokacin da suka gama aihuwa za ka ɗebe su ka kai kasuwa ka sai da su. Idan Allah ya taimake ka ɗebe su a mota ka isa kasuwa ka samu mai sai, to shine rayuwar bafulatani in ya tashi da shanunsa zai je wani wuri. In bai tashi bai kajin na yadda ka san ka ɗebe su haka 'yan manga suke ɗeba bafulatani su kashe su ɗiba kuma suna haɗa da jami'an sa. Bari ba ka misali, kamar sati 3 ko 4 da suka wuce makiyayanmu sun taso daga yankin Taraba za su shiga yankin Alkaliri. Sai da suka nemi agajin jami'an ɗan bangan nan da suke mulki, dama in baka da gazawa ya za ka yi, sai da suka nemi gudunmuwansu amma suka sa aka tare su a hanya, aka kwashe dukiyarsu, aka kashe na kashewa. Muka ɗauki matakin duka aka ɗiba sauran ma jami'an tsaro suka ɗiba aka kai Plateau aka kulle. Waɗanda aka samu bayan an ɗibi duk manya an ja kulle su a Plateau. Waɗansu 'yan banga suka sake kai hari matansu da 'ya'yansu kanana suka ɗebe dukiyoyinsu. Mun fara kamun jirgi a nan a kasuwan shanu muka fara kama. Ina tabbatar maka saniya 150 da yara 4 da aka kashe a yanzu haka ba a ji a wurin a ce za a gane gawa. Muna ciki muka gane cewa muka nemi kwamiti daga dangi aka yi daga nan aka zo aka sa samu duk dumu sun san da abin da ake. A nan aka zo ana sa'in sa tsakanin 'yan sanda da su wa'anne ne kes ɗin ana nan tana da yanzu haka shanunsu sun lalace sun mutu. A cikin haka a cikin bafulatanin da muke yawo da shi yaya za su hayo da shanunsu a shekaran ta jiya ɗaya daga fulatani soji ne suka je suka kame su suka kashe shi. Alhaji Ibrahim maganganun suna da yawa na alama a wannan gaban ma iya barin su, amma maganar da nake ita ce shin akwai wani abin da kuke yi domin ganin su a bangaren su hukuma da jami'an tsaron sun fahimce ku kamar yadda manoma sun fahimce ai ba za su fahimta ba, sun riga sun zama bias mind. A riga an ɗauki gefe guda cewa duk da fulatani inda aka gan shi ɗan ta'adda ne. Hatta mu da muke barikin sannan duk abin da muke yi mu ma da muke rubuce-rubuce mu ma we are not safe because mu din ma da muke rubuce ko jiya leta wajen 5 na rubuta
ɗaya na rubuta ma yan sojoji da suka yi kisa, ɗaya na rubuta ma SSS, guda biyu na rubuta ma SSS, biyu na rubuta ma kwamishinan yan sanda, gobe ne ma za a kai su don su ba sa aiki da abuja. Wataƙila duk waɗannan maganganu ne da ya kamata a ƙasa suke, amma dai menene kake yi don ganin sun duk da ka ce ba su kwanta ba kana da a zauna? Menene ai tun da ka ga abu an fara ce maka rubutu, ai akwai abin da muke kira ladder of tolerance. Idan ka wuce inda zaka zauna tsakaninka da kai da dan uwanka ku zauna ku tattauna, har ka zama kana shigar da wani, har ya zama zaka je shari'a da sauransu, ai ka gan cewa an ga an wuce wani mataki. Ni ina tabbatar maka a yanzu duk kasan nan ko kuma duk jihar nan babu bafulatani da yake da bakin da zai magana a saurare shi, because an riga an ɗauka bafulatani ɗan ta'adda ne. Kai da kake yaki ma ka tabbatar cewa za a zauna lafiya. Abin da nake so ka gane kuma, ko kuma duk wanda mai sauraro nake so ya gane, wallahi za a dawo inda aka ki. Bafulatani ne fa shi ne wanda ya gaji ya zo ya buɗe kirji ka dake shi ya je ya jinya ya dawo ya rama. So mun gaji rama ko ne, amma yanzu muna ladder of tolerance, ana ta biyayya by the time in abu zai gagara mu ma sai mu janye hannunmu. Su bafulatani baka bukatan ka guiding ɗinsa a yadda zai kwace incinsa, to amma ba ma so a kai wannan level. Ka ga tun ba ma so a kai wannan level. Wannan shi yasa muke faɗa masu ji su ta hanyoyi duk makafan da muke bi, muna bi da rubuce da wane ne da ma. Amma yanzu in bafulatani in shugabannin mulka rubuta takarda da kasar takardar kashi aka jefa ta, ba ma wanda zai respond ɗinka. To Alhaji Ibrahim, Allah ya sa wanda kake magana sun fahimci abin da kake nufi. Wani abin da nake son tambaye ka shine, gaba kaɗan a ƙasar nan zaɓe za a shiga. Hukumar zaɓe ta yi rijista, ta kira mutane har ta rufe ma watan sake sabunta rijista ɗin nan. Ta wannan gefe a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ɓangaren abin da ya shafi Fulani su je su yi rijista da za su samu damar zaɓen wanda suke so. Ai yanzu kawai abin da ya rage mana mu a wannan tsohon labari. Kullum nan ce maka shi shugabanci yana so abin da ake kira mutum ya kalli menene ya samu a baya, menene yake tafiya yanzu kuma me zai zo a gaba. Mene wani matsala muka samu har aka ajiye cewa bafulatani ya zama bai da daraja, ko a gwamnatance ko a wani bangare da ka sani. Sai muka gane cewa can dama a baya mutane mu ba sa iya haɗa kan al'ummar mu a zauna a dunkulu a zama sun siya maɗaurin kiɗan. Duk inda ka samu sakarar farraka tsakanin al'umma to an samu babban matsala. To wannan matsala mu da muka so abinda muka yi kokari kenan mu ɗinka ta. Shi yasa kaga shugabancin nan da ake na haɗa kan kungiya wanda nake haɗa a yanzu a jihar Bauchi. Duk bafulatan da kaga yana tsalle yana gefe to kawai yana wani abu ne na ra'ayinsa, ko kuma daga cikin hidima ne na siyasa. In aka kira wani ya je can ya ce ya je can, ya je ya dan kama da abin da zai kama, amma ko da ya je can wannan shugabancin mu ina tabbatar maka kace 90 na bafulatani a jihar Bauchi su da kunan ɗinsa. So abin da muka yi shine muka tabbatar farko ma mun haɗa kan al'umma Fulani mu wuri ɗaya Aikin farko cewa idan muka yi yanzu ina maka alfahari a duk ko a zaɓe da za a yi, idan na ce bafulatani ka je ka ya sauran shugabanni sun yadda, na yadda cewa ni shugabanni su ma sun yadda cewa su shugabanni kuma na yadda su ma shugabanni ne. So tun da na yadda su shugabanni sai ya zama cewa mun dungulu su duk muna magana da yawo guda. Ko wasiƙa za mu rubuta yanzu idan muka zauna muka rubuta, ko in wani abu ya zo abin da muke kira mata wajen sai guda ɗaya, ko ka tambayi wa zai ce maka su suka rubuta takarda. Kaga an raba wannan farar. So haka kuma muka dunkulu muka tabbatar a shekara ɗaya da aka yi ko ɗaya da rabi da aka yi, dukkan al'ummar mu kiyayenmu da matanmu da mazanmu da ƴaƴanmu da wani wanda ya dawo da wani wanda ya bar ni, dukkan mu tabbatar cewa sun yi PVC card. A lokacin abin da muka nuna ma al'ummar mu, idan yan ta'adda suna zuwa su sai AK-47, su sai wani igwa, su sai wani irin bindiga, to mu sai namu a INEC mana. To sai muka tura al'ummar mu kuma muka buɗe form, duk wanda yake so ya je sai wannan bindiga na katin zaɓe. To mun saya duk bafulatani da ka sani kace 95 muna nan mun sai AK-47 din mu, wato katin zaɓen mu yana nan a surrounded a dukka kananan hukumar guda 10.
to a wannan shi yasa na tabbatar maka a siyasan da za a yi mun fara ajiye maganan APC PDP waye mun fara a wannan karo za mu yi waye ya cancanta waye muke gani zai dawo nan shi yasa a ɗan kamar wata ɗaya da kai duk masu neman kujerun nan a karkaci sun recognize wannan shugaban su saboda haka da wani mai neman senator da wani mai neman majalisar tarayya da wane ne duka sun nemi mu sun zo fomin wanda gidana ne ma aka fa ya zama center na inda duk wanda yake so ya yi al'ummar halakar fulani yana zuwa kuma suna zuwa sun zo kuma mana zauna da su mautattar bayan mun gama jin manufofinsu mun ga wane ne zai iya gane menene matsalolinmu to shi yasa muka ban za mu ajiye magana wani jam'iyya za mu wa za mu waye zai yi mu waye zai kama ne wannan takaicin da muke gani a yanzu a nan da wata 6 bayan an yi zaɓe ko shekara guda ta ya za a yi mu idan za a zo a yi gwamnati a ce to yau an kira al'umma mu fulani menene matsalar mutane ku sai mu ce ɗaya daga cikin abin da zai ina so mutane su daina tashi ya za su yi su daina tashi ai muna da grazing reserves din mun nan mu je mu duba ko guda kowa ya san yadda dukiya ta kasar nan take da wahala wato aka ce grazing reserves din nan kamar dazuzzukan kiwo saboda haka a cikin fitar da dama akwai can a lokacin da aka shirya su an yi shirya za a sa ruwa a ciki za a sa hanya a ciki za a sa asibitin dabbobi a ciki za a sa makarantar makiyaya ilmantar da makiyaya a ciki duk abin da ka sani facility na da wuraren kiwo da ciyawan kiwo da wuraren kiwo to mu tabbatar mana idan muka tabbatar cewa a shekara 4 masu zuwa idan muna da guda 20 ne a jihar Bauchi idan muka samu aka ɗauka guda 4 aka inganta su a shekara 4 aka samu wannan muka samu fulanin mu ko da za a fara ne da mutum 100 ko 150 ko 200 za su gane su zauna su amfana to a na shekara 4 masu zuwa kaga expansion za a yi shine muka yi a long time plan wato kenan Alhaji Ibrahim idan zan fahimta wannan shiri na a tsugunar da fulani a waje guda yana da fa'ida to ai dama baka da yadda zaka yi a yanzu a yadda kasa ta zauna yanzu idan ba ka ga magana su ganar da makiyaya ba gwamnati da suke magana za su ganar da su ai shirme suke ka aka je baka san yadda mutum yake rayuwa baka san ta ina yake daidai dabban sa me yake so baka san shi me yake so baka kawai ka je kai ce ka yanka policy mu a wannan shekara ba baka da baka ma shirya ana so sai an tuntube ba a tuntube mu bane wato akwai dole ne akwai planning dole sai kai a kasa kamar idan ka grazing reserve ka mata ruwa ka mata makaranta ka yi bakwai ba ka bukata ba a yanzu ka ce ma ba fulani yanzu shi da kansa zai kawo yanzu nake ga maka fulanin mu da aka kakkacewa tsakanin nan alkalari tafaɓalewa toro bauchi nan wajen dawo da shanunsu kawai daga shi ranar nan a yanzu mun rasa ba fulani wajen kusan mutum 40 da wani abu a cikin watanni 2 kuma wannan duk yan bangare suke kashe to inda ba sa tashi ina za su je su zauna wa zai je ya kashe su saboda haka ya zama dole ne ba fulatani maganan wurin zama ba ma muna bukata ba ne dole ne bet abin da ya rage cin gwamnati za ta dawo mu ma ta ba mu hakkinmu kamar yadda take ba al'umma ko cin za ta ci gaba da kallon mu a matsayin yan Niger ne yan Senegal yan Mali yan Burkina Faso ko kuma yan Najeriya wanda muna da hakki a cikin kason dukiyar kasar nan wanda Allah ya amana Najeriya da shi shin mu muna da hakki a ciki in muna da shi to a ba a samu yanzu yake da muke cikin in duk Najeriya ba za a yi mu a Bauchi za a yi in sha Allah muna tare mu don dama a wani wuri ake kara wani abu za ku zama karan gwajin dafi abinda muka yi ai yanzu ma mun zama tunda a zaman lafiyar nan da muke magana kusan a nan ne ake ta ce ku ce ana ta ce ku ce amma don ci gaba ne duk inda ka samu ana haya domin cin gaba karka damu Allah na tare da kai kuma bai tozarta ka shi yayi alkawari so saboda haka jihar Bauchi insha Allahu za mu yi duk abin da za mu yi mu zama masu biyayya mu zama masu bin mu ga cewa gwamnati ta fahimci menene matsalar bafulatani kuma ta yadda ta duk hanyar da za mu bi ta tabbatar gwamnati ta yadda cewa bafulatani fa an bar shi a baya amma yanzu shi ma fa idon shi ya bude a sa shi a wannan kason dukiyar al'umma na kasa to wannan shine matakan da muke daukewa